Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin daga duniyar marubuta daga nan zauren Alkhairi TV. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin al'adun wasu wanda Batul Mamman ta rubuta. Haka aka ci da taro har wurin karfe 8 dare. Nura suna shirin tafiya da Sa'adabiya ya zo ya faɗa wa Hamza sakon mama kan cewa tana son ganin sa komai dare a yau. Sai bayan fitar su ya duba agogon hannunsa. Subhanallah ya faɗa da ƙarfi tare da miƙewa. Izut ta ce ya aka yi, ya nuna mata lokaci. Kin ga har lokacin isha'i yayi ba mu yi magarba ba. Ta ɗan tura baki. Idan an watse ba sai mu yi ba. Ba na son a fara shiga cikin ne a zuwa ɓata min toilet. Hamza ya ce ni dai ba niki please. Ta ɗan ɗaura fuska. Allah ba zan bayar ba. Kana shiga ciki mutane za su fara bin bayanka. Ya girgiza kai yana murmushi. Izi ba ki da dama. Wani famfo ya zagaya a bayan gidan. Ya yi alwala sannan ya tafi masallaci. Duk lalacewa lamarinsa bai tashi da tarbiyyar sakaci da sallah da gangan ba. Ana gyaran gidan, jama'a sun watse saura kaɗan. Hamza ya fito da shirin tafiya gidansu. Izir ta bashi manyan kuloli cike da abinci, nama da kuma snacks. Ga katan ɗin jus da ruwa ya kai wa Hajiya. Kula ɗaya ya ɗauka, mai gadi ya biyo shi da sauran. Da sallama ya shiga babban falon gidansu. Mama da Hajiya ne a wurin, sai Jidda da ta biyo su Nura tana jiran mijinta. Duk suka amsa sallamarsa. Mama ta ce maraba da Mango Park. Turus yayi, Hamza ya yi kasa da ya kasa farsa gaisuwar da yake shirin yi musu. Hajiya ta ce Jidda tashi mu shiga ciki, uwar ɗanta za su gana. Dama zuwanta ta kuma tunzura mama kan abubuwan da suka faru a wurin fatin da kuma irin kuɗin da Hamza ya kashe. Hamza ya yi murmushi da wuya kaga fuskarsa a haɗe sai dai idan yana cikin tashin hankali. Mama na san na yi laifi ko baki faɗa ba, amma wallahi ni ma ba ni da masaniya a wannan fata. Surprising ɗina dai. Mama ta ce ai na ga alama. Zaka ce iyayenta ba su da labari ne su ma? Ka haɗo kuloli ka kawo mayunwatan iyayenka abinci ko? To ka kwashe duka ka tafi ba masu. Ya ce mama ita da kanta ba ni taho da shi wallahi. Ta ce ni duk ba wannan ne yanzu a gabana ba. Dan Allah yaya sai yaushe za ka san ka girma. Wace iriyar rayuwa ka ɗaukar wa kanku da kai da iyalanka? Kanka aka fara zuwa ƙasar waje karatu ne da za ka ɗauko al'adun da ba naka ba ka yi ado da su? Sau nawa muna yi maka faɗani da Hajiya akan birthday party da kake haɗawa yara duk shekara, amma duk ka share. Irin su Valentine ɗin nan ma duk kuna yi ko? Shiru yayi bai ce mata komai ba. Ta ce ba tambayar ka nake ba, muna yi. Ta ci gaba da faɗa duk wani ɗan iskan dai da Yahudu da Nasara ke girmamawa kai da iyalan kana girmama shi yaya. Ka iya kashe kuɗi masu tsoka ka shirya wa yara fati kawai don su ji daɗi. Irin sadakar nan ta abinci ko kuɗi kuwa sai ƙarshen Ramadan. Ba ka tunanin halin kuncin rayuwar da mutane ke ciki a yanzu. Alhamdulillah muna da rufin asiri. Ci da sha da sutura babu wanda Alhaji baya saukewa, amma ai ihsani yana da daɗi. Ko ka san duk wata sai Ibrahim ya kawo buhun shinkafa gidan nan sannan ya ba mu 5,500 ni da Hajiya? Ya san ba kuɗi ko abinci muka rasa ba, amma yana neman albarkar iyaye. Mariya da Jidda su ma suna nasu ƙoƙarin da abin da suke yi. Duk cikinsu kafi kowa mura Alhaji, kuma duk kafi su kuɗi, amma daga kai sai iyalanka. Kawaici kawai mahaifinka yake maka irin na Fulani, amma ko kaɗan baya jin daɗin irin abubuwan da kake. Shin ka taɓa zama da shi ka tambaye shi halin da kamfaninsa yake ciki? Ko ka taɓa tambayar Hajiya me take da bukata ko da ba na kuɗi ba ne? Hamza ya girgiza kai alamar a'a. Mama bar san tana faɗa tana hawaye ba. Ta ce to girma ya kama babanku. Ibrahim lecturer ne, amma daga wurin aikinsa yana zuwa kamfani yana taya shi aiki. Nura yanzu yake ajin ƙarshe a jami'a, amma tun yana level 1 yake zuwa. Hamza yi mamaki wai Nura har ya kai level 4, sai dai bai nuna ba gudun kar faɗan ya ƙaru. Ita kuwa mama ce bare da faɗanta. 'Yan uwanka na Kumu makusantanka, ina nufin 'yan uwan Hajiya da na Alhaji, ka san halin da suke ciki? Ko ka san an rage ma'aikatan banki har da kanin Hajiya? Hamza ya ɗau kai. Wanne? Ta ce Nafi'u. Gashi yana da mata 2 da 'ya'ya 13. Watansa kusan 7 kenan baya aiki. Akan Nafi'u, Hajiya ta soma kukan rashin taimakon da kake. Maganganun sun ratsa Hamza sosai. Jiye kamar wanda aka tasa daga bacci. Mama ta ce ni dai lahirar ka nake duba maka yaya.
rayuwarka ne ma take ta sauka da kan turbar addinin musulunci. Har yau ban manta yadda Izzatu ta sha maganin hana haihuwa ba, wai sai ta gama karatu. Allah ne ma ya so kuna da rabon haihuwar. Ka tashi ka je ka bawa Hajiya haƙuri, sannan ka tafi gida, dare yayi. Hamza ya godiya tare da sake bata haƙuri. Har ya kai bakin kofa ta ce yaya, na'am ya amsa. Na san saura bai fi sati 2 birthday din Nana ba. Kwana 4 kafin ranar ka dawo da sunan gida. Wallahi ka sake celebrating birthday a gidanka, za ka ga fushina sosai. Allah ya yi muku albarka. Ya amsa da amin, sannan ya fita daga cikin falon. Tunani da duk ya ishi Hamza har ya isa gida. Tabbas ko makaho ya san kasar mu tana cikin matsi a wannan yanayin da muke ciki. Sai fatan Allah ya kawo mana sauki. Amma a haka duk shekara ba sa rasa dalilin da za su tara mutane a gidansu. Duk da hakan ba ra'ayinsa bane tun farko, amma ya goyi bayan Izzatu akan duk abin da take yi. Dole kuma ya nuna mata kuskuren rayuwar da suka daukar wa kansu ko don inganta tarbiyyar 'ya'yansu. Kila ma mutane suna ta zagin su, bai taba tunanin hakan ba sai yau. A haka ya isa gida, zuciyarsa duk ba daɗi. Izzatu ta gama gyara da gidan, ta gama gyara ɗakin sai kamshi yake, ita kanta ta yi kyau sosai. Ta ce ya shiga yayi wanka. Inuwa sakatare ya karanta takardun gabansa ya fi sawa kirga. Yana son sanar da ogansa amma yana tunanin kada ya faɗa masa ya ga kamar bai nuna damu akan lalurar jiniyo ba. Daga ƙarshe dai ya yanke shawarar tura masa text da duka bayanan abin da yake faruwa dangane da yarjejeniyar da ke tsakaninsa da turawa. Kusan minti 10 ba reply, sai kawai ya kira wayarsa. A lokacin Hamza na wanka, Izzatu na kallo har wayar ta tsinke, aka sake kira har sau 4. Ta yi tsaki ta dauka, ba ta son abin da zai bata mata romantic night din da ta tsara musu ita da mijinta. Gashi baya yarda ta kashe masa waya komai dare. Inuwa ya gaishe ta, ya tambayi jikin Junior. Ta yi yar dariya kawai ta ce da sauki. Ya ce na tura wa oga sako ne, nake so in tambaya ko ya gani. Izzatu ta ce yana wanka, amma zan sanar da shi idan ya fito. Inuwa ya godiya ya ce sai da safe. Har ta ajiye wayar sai ta dawo ta dauka, ta san halin Hamza. Kafin ya kwanta sai ya duba sakonnin wayoyinsa, mai bukatar reply ya tura. Ita kuwa daren yau tunawa da ranar auren su ne, ba ta bukatar duk wani abu da zai dauki masa hankali. Duba sakonnin mail ɗinsa ta yi, duk ta bude su a matsayin an karanta. Haka ma na WhatsApp. Text kuwa banda na Inuwa duka na Etisalat ne da MTN. Gaba ɗaya ta haɗa ta goge har na Inuwa saboda ta ga farkonsa a rubuta ranka daɗe a jikin Junior. Iya nan ta gani ta goge. A tunaninta text ɗin dubiya ne. Da ya fito kuwa ya duba wayar, sai dai babu wani abu mai mahimmanci, sai kawai suka yi shirin kwanciya. Zuwar ta dawo daga Islamiyya tana zumbura baki, sallamar ma a ciki ta yi. Umma ta ce wa ya taɓa uwar masu gida. Jakar ta jefar akan tabarma, ta cire hijabin ta kwanta. Umma wallahi yunwa nake ji, kamar na ci babu. Baba ya fito daga ban daki da buta a hannu, ya ce Allah ya raba mu da babu. Shine zaki wani kwanta kina turo baki, ji dan Allah kamar ba mace ba. Kin wani kwanta a ƙasa, ci gaban rigar ki ma kamar manja. Ya taba kisanta da tsagar har ta bace dan tsufa. Ya ce kan nan ya shirban da a wanke shi. Wai ma wa zan samu ya aure ki a haka? Ba kwakwalwar karatu, ga rashin jure yunwa. Ga ki ba wani kyan a zo a gani ba. Da ina da kuɗi ne ma da sai a aure ki ko don nauyin aljihuna. Su da ta soma shura kafa. Umma kin ji baba ko? Ai dai kai na biyo wallahi. Ya ce wa ni? Haba yarinya, dan kin zo na fara tsufa ne. Tambayi ummanki lokacin da ina matashi yanda 'yan mata suke bina. Umma tana wanke shinkafa tana masa dariya. Zura ta ce har tafiyar mu fa iri ɗaya ce baba. Baba ya sa dariya. Ai kuwa da kin ji kunya a ce budurwa kamar ki tana tafiyar maza. Maganin farin jini zan nema miki kawai, tun da karatun yaƙi ai sai a yi aura. Maganar ta sake tunzura Zuhura har ta soma hawaye. Ta ce umma ina kama da baba ko? Umma ta ce umma ina kama da ke ko? Umma ta riƙe baki ta ce ta ina, ni duk gidanmu babu mai kyau na, ke kuwa da babbanki kike kama. Kaga Sima yar gidan Malam Basiru, dariya sosai suke yi mata, tana ta kuka. Ta tashi ta shige ɗaki. Baba ya ce kin ga kin bata uwa ta rai ko? Umma ta ce dan na taya ka, amma maganar gaskiya rashin saurayin Zuhura na damuna. Mai kifin bakin layi ne kadai yake zuwa, kuma ta ce ba ta son shi. Baba ya ce ni ma abin yana damuna, ba ta son tsaftar jikinta. Ta yaya wani zai ce yana son ta?
duk laifinki ne. Umma ta ce akan tsefe kanta har dukanta na yi, lokaci na bata, zuwa wani satin tana bacci zan sa almakashi na kwashe shi kowa ya huta. Baba ya ce wallahi ban yarda ba, da na yi sa'a ta gado gashin ki mai ɗan tsaho kuma sai ki aske, ba gidan Fa'iza za ta ba bayan azahar. Umma ta ce can za ta je. Baba ya ce ki ce ta tafi da kaya ko da kala 2 ne ta kwana, kin san halin Fa'iza, ko ta yi ko ta so sai ta yi tsifar na. Zuwa na jin su ta leko ta taga ta ce na fasa zuwa gidan Anti Fa'iza. Umma ta ce kun fi kusa ai. Sai ta gama cin abinci ta sha ruwa sannan ta ɗauko hijab ta saka da kullun kayanta a ɗan kwali ta ce umma zan tafi. Baba ya harare ta, haka zaki tafi Zuhura? Islamiyya fa kika je ko wanka baki ba kika saka kaya, ji hijabin jikinki ko guga babu, ke ko irin gayan 'yan matan nan baki iya bane ba, kin wani saki ki dan saka kayanki a leda mana, zaki wani kulli a dan kwali. Yarinyar da kauye muka tashi, bana jin zaki taba wayewa. Gaskiya umman Zuhura ba ya kyauta min, kin bar min yarinya ta zama burar karfi da yaji. Umma ta ce ai kana gidan kana ganin yadda nake fama da ita. Baba ya ce zo ki zauna ki ji Fadimatu. Ta zauna tana turo baki. Ya ce yanzu dan Allah idan ke namiji ce kika ga mace irin ki zaki zo ta? Ta ce to ya danganta da irin namijin. Baba ya ce ni ban ce sai mai kuɗi ba, amma dai Zuhura a samu rufin asiri, ke kaɗai fa Allah ya bani, dole na so ki da alkhairi. Ɗazu kina cin abinci lomar ki har ta fitawa. Ita ma dariya abin ya bada, ta sunkuyar da kai. Baba yunwa nake ji sosai ne wallahi shi a lokacin, shi yasa ya ce to abin da zai faru, na yi miki alkawarin waya mai kyau har da kyamara in dai za ki rinka tsafta. Alhamdulillah, Zuhura ta ce da ƙarfi tare da faɗawa jikin baba tana godiya. Ya ce ɗaga ni, duk gidan nan kin fi kowa nauyi saboda cinki. Ta miƙe tsaye tana tsalle. Daga yau za ka ga canji baba. A wurin ta cire hijabin da ɗan kwalin ta kama zanin za ta kwance. Baba ya ce shiga daga ciki yana kawar da kai. Ta wuce tana tsalle sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Baba ya ce da Umma, kin kula da hannun rigar mamanta kuwa? Wai danda kuwa. Umma ta ce baban Zuhura ka fiye gane kai ma. Allah ya sa canjin ya ɗore dai. Kusan minti 10 sai ga ta fi da ɗaurin kirji da gashinta buzu-buzu. Ta ɗauko kwandon wankanta da 'yan robar shampo ta wuce bakin rijiya ta ɗebi ruwa bokiti 2 sannan ta zauna sannan ta shige ban ɗaki. Suna zaune ta fito bayan kusan rabin awa ta yi wanka ta wanke kan. Umma ta ce har kin ɗan yi haske kuwa. Bata ce komai ba ta shige ɗaki. Ta sha wahalar taje kan nata sosai saboda tsabar cikarsa. Ta shafa mai a ko'ina, ta raba shi gida 2, ta yi masa kitso guda 2 manya. Ta shafa mai a jikinta, ta fesa body spray ɗin da baba ya siyo mata. Ba wani abu ke sakawa ba ta amfani da su ba. Ita a tunaninta idan ba su ƙare ba, ba zai sha wahalar kashe kuɗi ba. Tana matuƙar tausayinsa saboda lalurar hannun ta same shi. Sai da aka yi la'asar sannan ta fito fes da ita. Fuska ta sha hoda da jan baki orange har hirarta ta gyara. Baba kuwa baki har ya ƙi rufuwa. Da ya ganta bayan ya dawo daga masallaci ya ce to ko kefa Allah ya sa a yi gaman alheri a hanya. Umma ta ce iyayen zamani ba kwa kunya. 200 ya bata kuɗin mota, ta yi godiya ta fita. Tafiyar ma sai kokarin daidaita ta take saboda kar baba ya gani ya ce tana tafiyar maza. Sai da ta fita Umma ta ce kaga na ka siyo mata wayar. Ya ce kyale ta maga zuwa kwana 2 sai a bata, ki rika sa mata ido tana gyara kanta. Ga iya zuwa Islamiyya ɗaukar karatu amma bata damu da tsafta ba. Zuhura ta shigo layin gidan Anti Fa'iza sai ta hanko mai tsamiyar biri yana turawa a baro. Tsallakawa ta yi bangaren da yake za ta siyo. Dama tana ta tunanin yan tsaraba da za ta kai wa su abba. Hamza da Izzatu suna mota suna hira, tana faɗa masa inuwar sakatare ya kira ya jiya jikin Hamza fa. Dariya suka yi ce kin dai mayar da ni makaryacin karfi da yaji. Khalifa ne ya hauro daga baya ya dawo gaba ya zauna kusa da Izzatu. Ta juya ta harare mai aikinta. Ke tala garin ya kika bari ya taso har ya dawo nan. Oya Khalifa koma wurin zaman ka. Ko kula ta bai yi ba, ya ce dadi ka kawo na taya ka driving din. Hamza ya ce not today Khalifa, kaga an yi ruwa jiya titi babu kyau kuma akwai mutane a nan.
Khalifa ya ce ko sau ɗaya ka bari na ɗanɗana. Izzat ta kama shi tana ƙoƙarin mayar da shi baya. Ya saka ihu tare da riƙo wuyan Hamza. Iyakar ƙarfinsa ya sa yana jan baban nasa. Garin ya cire hannun Khalifan ya ɗauke ido daga kan titi. Zura na tura ledar tsamiyar birin a cikin jakarta ta ga mota tayo kanta. Hantar cikinta ta kaɗa, ta rasa inda za ta yi ma. Gaba ɗaya ta ruɗe, kafafunta sun kasa ɗaukanta. Da ƙyar Hamza ya iya tsayar da motar bayan ta shiga cikin wani kwatami da ya kwanta a gefen titin. Har fuskar Zuhura ruwan ya watsu, sannan ta zame ta faɗi a zaune a cikin wani ruwan da ke gefen hanya. To masu sauraro, ku saurare mu a shiri na gaba domin jin ci gaban labarin Zuhura da ma wasu daga cikin labaran da za mu kawo muku nan gaba. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kasancewa da Zauren Alkhairi TV.